Wannan waya shi ake kira da Google Pixel 6. Idan kuma wannan shine abin da ya kamata ka sani akan wannan waya. Da fari a jerin wannan waya akwai Google Pixel 6 normal, akwai Google Pixel 6 Pro, sannan kuma akwai Google Pixel 6e. A takaice akan Pixel 6 normal zan yi bayani. Wannan waya an yi sa a shekarar 2021, sannan kuma akalla yanzu yana da shekara wajen 3 da wani abu, bai cika 4 ba. Wannan waya yana zuwa da AMOLED display, sannan kuma yana da 90 Hz na refresh rate. Sannan kuma glass da ke gaba wannan waya Gorilla Glass Victus ne a kan shi. Wannan waya inci 6.4, sannan kuma chipset da ke kan shi chipset ne na Google wanda ake kiran shi da Tensor. Baya ga haka wannan waya yana zuwa da Android 12, sannan kuma za ka yi update nashi har Android 15. Nashi UFS 3.1 ne, sannan kuma akwai mai 128GB, akwai kuma mai 256GB. RAM nashi generally 8GB yake zuwa da shi. Nan inda aka fi sanin Pixel abin da ya shafi kyamara musamman hoto. Wannan waya yana da kyamarori guda biyu a baya, babba daga cikin 50 megapixel ne, kuma akwai kyamara mai dauke da ultra wide wanda yake 12 megapixels. Kyamaran wannan waya na baya na daukan bidiyo a 4K a 50 ko 60 frames per second. Kyamaran sa na gaba 8 megapixels ne, sannan kuma wannan shine hoton da zaka dauka da kyamaran wannan waya na baya, sannan kuma wannan shine kyamaran wannan waya na gaba. Fingerprint na wannan waya a gaban screen nake, sannan kuma yana caji da USB Type C. Batir nasa 4614 ne, sannan kuma yana caji har 30 watts da cable. Baya ga haka yana daukan 21 watts na wireless charging, sannan kuma yana supporting reverse wireless charging. Zaka iya cajin wani waya da bayan wannan waya. Ina da wannan waya guda 4 zuwa 5 na sayarwa, don haka duk mai bukata sai ya min magana. Amma dan Allah in ka san saya zaka yi,